تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والهدى. الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد ‘yan uwa masu kallon mu muna ainihin yi muku barka da zuwa wannan lokaci, kuma sannan muna ainihin muku marhaban a cikin wannan shiri na yau take sallah na Almajid Center ko cibiyar Almajid, wanda suka shirya wannan shiri domin yi ma ‘yan uwa na duniya barka da sallah a wannan rana mai girma kuma mai muhimmanci. Yau muna tare da Malam Shamsu a cikin wannan fili mai albarka. Malam Shamsu, yau take sallah. Malam Shamsu, barka da sallah. Barka da sallah. Barka da sallah. Barka da sallah. Malam Shamsu, yau take sallah. Alhamdulillah Malam Shamsu, ga ka ga yan uwa a cikin wannan shiri mai albarka na yau take sallah na cibiyar Almajid. Me za ka ce ga al'umma a wannan rana na nuna farin cikin ka da kuma yi musu barka da sallah? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa masu albarka daga wurare daban-daban, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya azarta mu da kawowa wannan rana mai albarka, ranar yau take sallah. Alhamdulillah mun je mun yi sallar idi, limami ya mana khutba, ya jawo hankalin mu akan ababe daban-daban. Malam Shu'aibu, kai da kai sallah a International University of Africa, me za ka ce dangane da wannan sallah da ka halatta? A gaskiya yau watan yadda na ga al'umma ta haɗu, na ga 'yan uwa, na ji daɗi, sai na ga ainihin watan hakikatar ranar ta cancanci a kira ta ranar farin ciki. Hakika yadda 'yan uwa suka yi kwalliya suka fito, watan gaskiya ana nuna murna a wannan rana, saboda haka rana ce ta farin ciki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙara sa mana wannan farin ciki. Malam Shamsu, amma duk da haka za ka ga cewa akwai 'yan uwa samari da 'yan mata a wannan rana ne hakika ta sa farin ciki. Sai dai ya za mu nuna wannan farin ciki a wannan rana, Malam Shamsu? Alhamdulillah, wato da ɗaya daga cikin ni'ima ta musulunci, wato duk abin da za ka yi Malam Shu'aibu a rayuwa, Allah maɗaukakin sarki da ya nuna ma ya baka. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya daranta mu da shi. Mu ne waɗanda aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To wannan musulunci ya gama mana komai. Shi yasa malaman mu Allah saka musu da alkhairi. Wasu suka yi ta rubuce kan yaya ya kai farin ciki. Domin akwai wanda yake iya karambani. Daga farin ciki sai abin da zai jawo fushin Allah. Kilota jawo ko? Allah ranar da ake gafara shi kuma ranar ya zama shiga cikin farko, Allah ka tsare mu. Da haka dan uwa mai albarka, yan uwana masu kallon mu daga wannan cibiya ta Majid, kada mu manta da mabada namu, kada mu manta da addinin mu a wajen nuna farin ciki. Yana da kyau duk abin da zamu nuna farin ciki, kada mu yi abin da zai fusata Allah. Malam Shu'aibu, ko ka san me zai fusata Allah ce wannan kwanaki? Malam Shamsu, kamar me ne? Wato a ɗaya daga cikin abin da wanda ake tsokanar shari'a da shi, tsokanar Allah da shi a ranakun sallah shi ne ɗinki irin ɗinkunan da mata yawon ke sa. Wai ka sa a cikin ɗinki akwai wanda sunan shi a tsokanar shari'a, shi yasa da cewa tsokanar shari'a, ma'ana ranar da Allah maɗaukakin sarki namu kai kwalliya, namu ka bayyana, amma musulunci kana manta sura guda, suratul nur, sai da Allah maɗaukakin sarki yana ta bayani a cikin ta kan ya kamata shiga musulmi ta kasance. Ikon zan wata Malam Shamsu, abun zai baka mamaki game da wannan maganar da kai. Wasu suna ɗauka kamar musulunci ya takaita jin daɗi a wannan rana, bi ma'ana bai tanaji yadda za ka ji daɗi ba sai ka saba ma Allah. Wanda musulunci ya wasa mata su je su iya yin shagalinsu ba tare da matukar babu abin da za a samu ikhtilati maza da mata, ko a samu wani abin da zai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin har zamanin maza su samu inda sun zo suna imam buga duddufa ne na yara da sauransu. Ko abin da zai baka mamaki, aiwa Imam Bukhari Allah ya mashi rahama,
wanda ke da wannan littafin shafin duba hadisi wanda malamai suke cewa da an cire Qur'ani sai shi shine na mutu babu yesu kutun da guda babu fi darbi dhab yawm al-eid to an halatta wa mata su dan tashi yawayi amma ba irin na sai dai tashi wani na yan Kano abin da za ka fahimta shi ne yanzu mun dauki cewa tashi wa sai an haɗu malam Shamsu abinda zai ƙara burge ko in ce baka mamaki na daga cikin wani suna ɗaukan shagulgulan sallah a yau suna kiran yau take sallah shine akwai ziyarce-ziyarce ko bi ma'ana sada zumunci akwai wani irin sada zumunci mai ban mamaki shine sada zumunci tsakanin matasa idan na ce matasa shine bi ma'ana tsakanin samari da 'yan mata malam Shamsu ya wannan sada zumunci yana daga cikin sada zumunci da aka yi umarni da shi to ai musulunci bai halatta wanda take muharrama Allah ya ce la yakhlu wannan rajul bimra'atin illa ma'adhi mahram kada wani mutum ya kibance da wata mace sai da maharaminta wannan ma ka'idoji ma da aka sa in za a nemi aure da sauransu amma mace ta dauki ta bar gidan mijin su mahaifinta ta tai da mutuncinta ta je ta shiga ɗakin wani saurayi ta zauna da shi ta yi hira da shi ta yi labari har a iya aikata wani aika-aika wannan Allah madaukakin sarki ya haramta shi bai halatta gare ka ya kai dan uwana saurayi bai halatta gare ki yake ya uwa budurwa dan sunan soyayya ko kuna son juna ko kuna aji daya ko yana maki extra lesson ki je ki ziyarci shi da sunan shagalin sallah Allah bai halatta wannan ba kuma dalilin zuwan sallah bai halatta wannan kuma wannan kafa ce wadda tana iya sawa ki zidda mutunci kai ma wannan kafa ce wadda na iya sa ka shiga cikin wani bala'i wanda sai Allah madaukake sai dai Allah ya shirye ka ma'ana afka matsala an tambaye shi Salih Usaimin Allah ya ji kanshi wa rahama cewa da a ce zan kibance da wata mace in rika koya mata addini Qur'ani da hadisi da sunna in rika koya mata daga ni sai ita ya halatta wa hafizha al-Qur'an in rika sa ta hadda daga ni sai ita tarka mata tasmiyi yace la yajuz li'anna kullama ada ila haram fa haram duk abin da zai iya jawo a aikata haramun to keɓanta tsakanin jinsi da ba iri da yawa kamar negative ne da positive don haka reaction can take place to ko ba haka ba shi sai ya bada wani misali dan ya rage wanda shi zan faɗi ma shi zan baka azar shi yace walau kana yace ko da shi ya kasance shi malamin akrama kallahu yace ko da ya kasance saboda tsoron Allah da takawa shine Annabi Yusuf alaihi salam wanda duk hanyoyin zina suka tabbata bai zina ba an ce duk rukunin da ke sa a zina sun tabbata ga Annabi Yusuf bai ba an ce ko shine Annabi Yusuf ita kuma ko ita ce Maryam alaihi salam kuma kan wannan sannan ma ba ran karatu wa ina misali ba ko da karatu ba ka san kana yanzu ta je to yau take sallah ba ta ba da dama maza mu ji tsoron Allah wajen kai ziyara ma irin wannan ziyarce marasa kyawu amma afirka mu cikin abin da bai kamata ba Allah mu dausa mu ji ko mu ji irin wanda ya kamata to kaga malam Shu'aib wannan shi ke nuna cewa ita shari'a wato ta baka duk wani abu na kariya domin Allah madaukakin sarki ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir Allah da ya halicce ka ya san kana da buƙatar tarfi ma'ana kana buƙatar entertainment to Allah madaukakin sarki ya sanya ma hanyoyi na shari'a wanda za ka samu nishaɗi to yayin da ɗan adam ya fara kauce ma wannan hanyar to ya fara kawo shari'a halaka don haka ba laifi bane kamar da ka faɗi mata su haɗa tsakaninsu su ɗan yi bidirinsu su ɗan yi abu shasha tsakaninsu su ɗan yi yan waƙe-waƙensu Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjin sai suna waƙa ya ce ku za a kai amarya ya ce kuma wata yan waƙa da za ku riƙa yi ka fahimta kenan tsakaninsu ya kamata mu ma maza rana ne da nishaɗi alhamdulillah aiwa matuƙar ɗaya ya saba mu alhamdulillah mu haɗu a yi wasa a yi dariya da sauransu duk wannan yana sa in shara cikin masha Allah wata har ka tuna wannan rana kuma malam za ka tarar da cewa wasu na amfani da ita wurin ka ga shaye-shaye ko abin da ya kamata wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake tsokanar Allah a cikin irin wannan rana
za ka ga mutum wai shi wani bai zuwa idi ba ya tara tun daren sallah ya tara makaman aiki irin su kodin din nan su fakalin magungunan mara wasu ka fahimta sun zama mana fitina ga matasan mu da haka mutum wai babbaka zai yi a sahi idi yana sulo. To ma iya cewa shi ma wannan shaye-shayen yana cikin murna ta sallah da shigarin sallah. Subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan kasar da goma a cikin wutar jahannama shine wanda yake lazumta shaye-shaye. Mudmin al-khamr na ɗaya daga cikin mutane uku waɗanda suka yi kowa lalace wanda Annabi wanda Allah ya tsine ma. Subhanallah. Man Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma abinda ake cewa khamr ainihin kullu muskir. Duk abin da zai bugar da mutum, sawa'un maganin mura ne, sawa'un wata kwatace, sawa'un koma menene wanda zai sa mutum ya rabu da hankalin shi. Ya afi, Allah madaukakin sarki da ya halicce ka, ya kiyaye ma kwakwalwarka, ya kiyaye ma tunaninka, ya kiyaye ma addininka, ya kiyaye ma dukiyarka, ya kiyaye ma tsatsanka. Wannan suna daga cikin primary principles wanda shari'a ta zo tana tsarewa. Don haka don me za ka je ka bada kuɗinka ka sai abin da zai ruɗa wa haka. Ina da bai dace ba. Hakikatan wannan watan maudu'i ne mai muhimmanci musamman wannan shaye-shaye saboda za ka ga abin da zai baka mamaki wani baya fara sha sai a irin yau wata abin da har mata aka maka wallahi abin ba daɗin faɗa wanda wani yana tunanin sai ce wai yau ne ɗaya rana sallah ɗaya rana saboda haka sallah ɗaya rana kamar yadda malam ta ce a tsokani Allah to ya za ka tsokani Allah da ɗaya rana. To hakikatan a wannan fili na Al-Majd Center muna kira ga 'yan uwa cewa wannan rana ce ta nishadi, rana ce ta annashuwa, rana ce ta sada zumunci. Muna roƙon a yi yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara za a yi wannan domin a ci ribar abinda aka wuto baya da kuma darussan da aka ɗauka. Malam Shamsu muna godiya kuma muna ƙara yi ma jama'a barka da sallah da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin karɓa mana ya sa mana shi a cikin mizanin mu. Malam Shamsu sai mu ce a ci gaba da shagulgulan sallah. Barka da sallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.